Malima. Dama nan neman ka muka tona. Wallahi neman ka miki. Ai abin da ya kawo mu gunka kenan. To ni ko menene da kuke nema na? Au. Duk abin da kai baka sani ba Kai dama. gaba ɗaya ma kana raina mana hankali ma a gari ba ma ka san me kai ba. Waje kai karan mu gidan mai gari. Abin da kuke mana a gari ne ya isa. Isa na je da kai karan. Okay. Abin da muke a gari mun taɓa ga gidan ka mun ma iya hege. Hayayen su muka taba. A ayan ka muka taɓa. Na ji labari gidan waye ma kun je kun yi lalata a gidan yanzu na ma neman ku nake nema. To yanzu maliman. Ai wani dogon zance kake a wannan maganar. Wallahi mu ba ruwan mu. Tunda dai ba mu taba dan naka ba ka je kai karan mu yare mu wallahi mun gunta. Za a gane. Ya Wallahi sai mun kuma gunta. za mu bari ku lalata a Wallahi yau. sai mun gunta. Kana je mu za mu bari. Abu ba ta ce gaba da kuɗin kayan ne. Allah tafi daga nan ba da ko biyar kana kallo an banda naira 60 din nan ba na wata magana ko biyar. Maliman kana ji ko ba in kira mana me ke ka siya. Yawwa ka siya mana da ke sha. Merke zo mana. Zo me rike. Karikin ma harabu. Mutum amma za a rage ma lima. Awa. Sallama ma lima. Gora Allah ma lima. Kai zo mana. Ka kudi mana ina za ka? Kudi. Ai maliman kai zaka cire aljun ka gaba. Kai zaka cire aljun ka gaba. Yayi mana. Ina zan cire. Kai zaka bai. Ka siya mana wallahi. Faɗa da rana ya zo ka ci ban da Gane ɗana ya zo. Kai. wannan. Waye kira ka? Maliman. Waye ka ba mu rike? Ba ni mana. Waye ba mu rike? Ba ni mana. Maliman kai zaka bai. Kai za ka ne da. Masala ya wani Ba mu da Allah samu da ku. Ba ruwan mun san bare ta da ku fa. Malam kai. Ma da da gari. Ba ku za mu da wajen mai gari kai. Yau ba da ko sisi bari ga gidan dan kuma. Wa ai gare wa mana kuɗin.